انا هجيدي ندى على من انا هجيدي ماستر ابو دا سابا شوكابا كسام موتا انا دي عمر نوما ديري جيبالي حسين تنائي فولا سابو كورجو زاي ستر كاسون امر فرچل فريا هنو كم باي كالبون اي غاريغو koko ta tsa daga hannu sai kai shiga makanu sai madina ya kai abin da aka des Allah mati ya dan turza ya turza ya turza bata ci ba ayi ga yake ne aiki ba kwa lago lago ba kwa aiki ta gani ta koma wurin ta da shi amana godiya jika abubakar mai fiyatar tarkin ya ke da baraka kyauta da haja adama gada je ba yau ba da marku kace mai da marku Toben Tilly, Gita, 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 Hussein Alhalo ga ba so iko futu ga taren dai babu alamun tai kai babu to matine ki dan kwatanta wani abu kun bai zo ko ina matine boko kariya kuma ta ba magana sara kuna ta muka yi Alhamdulillah kana nafiya tashi laya limi mare sai yazo ta aga mai ta tamati a taida su tamati ni mun ko furka su hutu ta kai su hutu ko kuwa tsakanin dan tela mai da mara jani zandar da mati sule da mara dume da mara bula ta kai su hutu Musa Karam Allah na Alhaji Hamza Ahmad mai nasara Alhaji Ali na gode Ali da magana dan mana Alhaji Ali da magana dan mana Ali kana kwaini ana kwaini ne ba na gode da kyauta da sa gama yana zakka Sarkinka Madawa Aminu Sodangi Da awan kwana hajiya ba ji ba da makwa kaji zo da yanka
Mati Sule. Kuna kudoki antenne.